wuce san Ahmadu ba. Kullum ayyukan da kai naka musu tanadi, Rabbul Ka'aba na fito neman madadi. Bege zanwa mai Madina a ba sayyadi, Ahmad zuciyar mu ba ta rike wani banda shi ba. Kai ta salatukan ka adadin zahiri, a gurin shugaba a awwal har akiri. Sa'alansa har sahabu su Ababakari, Rabbu da auliya ba zan daina kiransu ba. Cutar zuci bai wuce san Ahmadu ba. Shekatin jani shugaban wankin zuciya, Gausul wakati maganin duk wani ɗan tsiya. Ahmadu yarwa inda kai aikin zan iya, Maula shehu manza ban daina riko da kai ba. Abba a tausaya. Ya ainul murada Ahmad na zo da kuka, ka san man da inda zan je da ya zarce gunka. Tallafi madihin ka karba shi da masu suka, shi ka nuna naka ne ni ba wai daban ba. Cutar zuci bai wuce san Ahmadu ba. Ka faɗi zahirin ka an gan sha badini, ka faɗi matsayar ka amma ba a gani. Aiki babu tarraki in ba izini, kai ka warware amma wasu na rawani. Kofar na isa ba za ta wuce dama ba. Ba ma wa'adi ba, ban dau lokaci ba, ban dau so kaɗan ba, ba zan gajiya ba. Yanda ka ganni shehi bai taɓa nisa da ni ba. Cutar zuci bai wuce san Ahmadu ba. Duk mai hankali ba zai bar mai bashi ba, kuma duk ɗan halaka ba zai ya daubansa ba. Kar da ka je gurin da ba a san darajar ka ba, tunda kana da shehi ba za ka wahalta ba. In har ka rike shi ba dan ya biya ka ba. A kula da zuciya, kar da a sha wuya, dan san duniya Ahmad shi ɗaya, wanda ya so ka so shi ba dan daularsa ba. Cutar zuci bai wuce san Ahmadu ba. Ahmadu ya so ka bai samu ta goma shi ba. Ahmadu ya bi ka baka kai shi ga Rabbana ba. Ahmadu ya nemi ceto bai ganka ba. Taka lafiya ba zai manta isarka ba, har yau madadinka bai bar samun shi ba. Suturar kauni ne kai, nasarar dukka ne kai, banda gwani kamar kai, ni ba na duhun kai. Wanda ya rasa shehi ba zan bar masa jaje ba. Cutar zuci bai wuce san Ahmadu ba. Na yi tafakkuri cikin Ahmadu tintini, na rasa gane mai ake so a sanar da ni. Mai jinya yana bukatar mai magani, kullum shehi ni ko baya nisa da ni. Wa zan je ya bani in shi bai bani ba. Shehi kana gani na, warware damuwa na, kai ne mafitana, kai nawa ambatona. Komai inda kai ba zai taba wahalar da ni ba. Na gode fito yi ka gama man arziki, soyayyar kashe ta zaga cikin jiki. Ruhi ko da kai yake samun tarraki, Ahmad yarwa namu ne ko da za a ki, ko sunan mu bai cika ba a sana shi ba. Aikin baya ɓuya, ba ma yi da karya, wa na tarewa hanya ba a gudu da kaya. Mai so ka so a so gaba ka kai gaci ba. Cutar zuci bai wuce san Ahmadu ba. Na so shehi ba a dan wani ya biya ni ba, ban yi yaban fito idan wani ya yabe ni ba. San girma ko ban yi jabanta da haka ba. Burina in samu yardar safarin uba, ni shine muradu ba neman gairu ba. Ban nema ga kowa sai a gurin da rawa, kuma ban raina baiwa ba na jin iyawa. Duk aikin da ka ji kai kai ba za ya kai ba.
dattijan kwarai na yarwa kana birge kowa, yanayin rayuwarka Ahmad ya zarce baiwa, yanda kake ta bai halitta haƙƙinsu kowa, duka aikinka gashi gausu kake sallamarwa, har ka faɗa da kanka baka wuce almajiri ba. Gausu zamani baba lamini haka yare kitani jabai sun rufe ni, duk nazarin mutum ba zai kura lamarin ka ba. Cutar zuci bai wuce san Ahmadu ba, shi da kai na rayu ban san wani ban da kai ba, tun da ƙuruciya a so ban taɓa waiwaya ba, ruhin so da kai ya rayu ba zai bar amo ba, ko a ki ko a so Muhammadu ba mu bar faɗa ba, ya fi uwa uba gare mu ba ma lullube ba. So matsayin masoyi ba ma duba yayi, ko dan birge bayi yanda ya zo muke yi, domin babu mu a aikin in ba ku sani ma. Ahmadu na tsaya da kai ba na juya baya, Ahmadu na fake da kai gunka na sauke kaya, kunyata makiyanmu masu batun so da karya, inda ran kashe bai daina ma yabo ba har ranar kiyama.